Da ɗumi-ɗuminsa, a yanzu hukumar EFCC za ta kama gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf a matsayin babban mai laifi. Domin kuwa ya yi babbar barna a jihar Kano wajen rushewa Abdullahi Umar Ganduje gidajensa. Masu sauraronmu sai ku gyara zama ku kuma biyo mu zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin cikakken rahotannin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A yanzu hukumar EFCC ta fara neman gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf ruwa a jallo, inda ta zayyana wa jama'a za ta kama shi a matsayin babban mai laifi. Domin kuwa hukumar ta ƙara faɗin cewa ya aikata babban laifi a jihar Kano wajen rushewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje manya-manyan gidajensa. A karo na biyu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya maka Abba Kabir Yusuf a kotu, yadda alƙali yanke hukunci za a kama gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf a kai shi gidan ɗan kande na tsawon wata 2. Sai dai kuma bayan kotu ta yanke wannan hukunci, jama'a da dama sun yi ca akan wannan zance, ba ma irin magoya bayan jam'iyyar NNPP, inda suka ce ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa, inda suke cewa sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma su dai ba za su taɓa yadda a kama Abba gida-gida ba. Yanzu rahoto ya fara bayyana a kafafen sada zumunta kan cewa Abba Kabir Yusuf ta tabbata sai ya shiga gidan ɗan kande ko yana so ko baya so. Cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da magoya bayan jam'iyyar APC. Masu sauraronmu, kaɗan daga cikin rahotannin namu ne yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Mun gode sosai da sosai.